Wani tunani ya zo ne. Kamar na me fa? Anya Nawaz bai san da ita ba? Me yasa ka ce haka? To ai naga shi likita ne. Ta iya yiwuwa patient ɗinsa ce. Ya zo ya aje ta anan. Tunda babu mai safa yankin wajen nan sai daga kai sai shi. A'a. Wannan ba patient bace. Tare ba aka yi hidiman bikin nan da ita kuma na ganta har a gidan su Umaira. Lamarin nan akwai rudani. Shi yasa fa wani lokacin ka rike ragamar wani abun kai kadai babban matsala ce. Kaga ka daina dawo da hannun agogo baya. Ni yanzu mafitar kawai nake nema. Ai mafita tana gare ka. Tunda ka sako ni a cikin lamarin nan ai dole mu san abin da zamu. Bari kawai in je in dauko motar je mu sata a ciki. Nasir. Ka sani idan ka juya lamarin nan a kaina sai ka shiga da na sanin da baka taba shigan shi a rayuwa ba. Amir. Ba zan taba cin amanar ka ba. Ka yarda da ni. Tunda kika so aurenki kika to, na san dama akwai fitinar da za ta biyo baya. Uncle. Rufe min baki. In ba haka ba sai in kokkwada miki mari. Haka kawai ku sa kanku fitina. Haba kawo. Ka zo baka tambaye komai ba baka saurari kowa ba kawai ka zo kanmu ka tsaya kana ta mana ihu kana sababi. Ai sai ka tambaya ka ji me matsala. Ke Zuwaira ni ne nake sababin? To bari in gaya miki. In kun raina Maryam kuna ganin ita mace ce. To ni ba za ku yi min wulakancin da kuke mata ba. Idan ba haka ba ko rankace kaf dangi sai sun ji halin da kuke ciki kuma sai sun la'ance ku. Mutanen banza mutanen wofi. Ina mai gargada ku ina jan kunnen ku. Ku yi gaggawa ku je ku bata hakuri. Idan kuma ba haka ba sai na ci muku mutunci gaba ɗayan ku. Nasir, dama kana nan? Wallahi dama wani dan uzuri ne ya tare ni kuma shine yanzu na je na dawo. Ai da sai ka faɗa cin da wuri. Jiya na ga Amir, zai kai ni wani wuri mu dawo. Wani waje kuma? In ba ka da lokaci zan je Fahad ya kai ni. Waje? A fito haba Nawas me zan gani haka? Wata matsala ce ta taso. Kada ka damu, yanzu za mu je mu dawo. A haba Nawas. Ai duk ma matsalar da ta taso bai kamata ka fita yanzu ba. Idan kuma rai za a rasa fa. Ranwa kuma. Kaga bari mu je mu dawo. A'a da Allah ka ji kaga dakata Nawas. Ko ma menene duk ma matsalar da kake ciki bai kamata ka fita a wannan lokacin ba. Mu ya kamata mu wakilce ka ko ma menene mu je mu maka haba Nawas. Wannan fa shine daren amarcinka, wannan shine daren farkonka, dare mafi muhimmanci a rayuwarka. Akan me yasa ba za ka je ka ba matarka kula ba? Me yasa kake haka? Adala na wasu ba da wannan zancen da Allah. Haba da Allah. Wannan bai kamata ba. To, da ke nake, ke da kika sani idan ni kai min kankara sai ne maka kan itace. Baki da hankali ne? Me aka yi ki? Allah ya baki haƙuri. Da alama social media ta tarwatsa miki ganinki da tunaninki. Saboda ki ita ka niki zo ki wuce baki sani ba. Saboda ne miki laifi na baki haƙuri shine kike nema ki gaya min magana? Kwarai da gaske. In ban da rashin hankali ki taka niki wuce? Dakata dan Allah. Taro muka zo yi so miki kowa a rabu lafiya. Kar ki nemi ki gaya min magana. Haba dan Allah ya za ku dinga faɗa sai haƙuri ina kallon ki take baki ki haƙuri ƙawata zo mu je. Zan fasa bai mun san shafe-shafe kuma mun san wanka.
zara sakata na bayyana miki kauna. Sakata na sana kuyi, sakata yi cirewa, zance na so ka gyale, sakata yi cirewa, ni na wuce na fyalle ba za na yarje ka kai ni jan kabaro ba. Hajiya Maryam, kin ga wannan abin da yake faruwa da yaran nan duk laifinki ne wallahi. Ya za a ce yaran da kin haife su kamar 'ya'yanki suke, fin ƙarfinki suka yi? Malam, ka rabu da su. Duniya ce fa, ta fi bagaruwa kuma jima. Hajiya Maryam, ba maganar mu rabu da su ba ne. Kin ga a dangin mu rankace kaf ba mu da matsala irin waɗannan tantiran yaran da kike gani. Kuma ina mai shaida muku, ku ba ta haƙuri tun kafin ranta ya ɓaci. Allah ya baki haƙuri. Ya huce ai. Rahima, ku sani, wallahi ba ku da wacce tafi wannan. Saboda haka ku kiyaye, kar ku kuskura ta yi muku baki. Idan ta yi muku baki, ba za ku ga da daɗi ba. Ina mai shaida muku, kar wannan ruɗin na duniya ya ruɗe ku. Malam. Na'am Hajiya. Na gode. Allah tashi zan yi, ka gani shi nake kaina ciwo yake yi. Zan ci gan ɗan kwanta. A'a Hajiya, da Allah. In kina jin wata larura ki tashi mu tafi asibiti. Hajiya duba ki. A'a, aina wasu ma ya turo an duba ta. To ba laifi. Ni ma zan tafi. Amma ina mai shaida muku, dan Allah ku riƙa sassauta zuciyarku. Rayuwar nan ba ta da tabbas. Malam, na gode, Allah saka da alkhairi. To shi kenan. Wayata nake nema. Wayata? A nan wajen aka ɗauke min ita. To mu gwada kira mana. Duk wanda ya ɗauki wayan nan yanzu ya kashe ta. Shine ne ba za a rasa ba a nan. A fito min da wayata, in ba haka ba zan yi tijara a gidan nan. Sai ka ce wasan kwaikwayo duk wanda ya san ya ɗauki wayan nan fa ya san kansa ya fito da ita. Ba ni wayata. Ba ni wayata. Ki bani wayata, ina magana kin min banza? Wani irin rashin hankali ne? Irin wanda na koya ne a gidanku. Barauniya kawai, kin sace min waya ina miki magana kin min banza. Idan na ware jikan tsaba na a gidan nan, na rantse da Allah ubanki ko alkali ne bai sai karbe ki ba. Ai wallahi in kin gana kyale ki a gidan nan to kin fito min da wayata. Haba Bahijja, me yasa kike haka? Ban kasa da ke ba balle ki azarbabin iba. Ya zama dole na faɗa miki gaskiya. Ya za ki zo cikin bainan nasi ki ce ta ɗauke miki waya. Rabu da ita, ki yi duk abin da za ki yi, na ɗauka. Kin ji? Haka kika ce? Ai kwa dole ki fito min da wayata a gidan nan, in ba haka ba zan miki rashin. Amma dai gaskiya Bahijja ba kya kyautawa. Ke me yasa kike haka ne? Duk inda muka je sai kin nuna halinki sai ka ce wata shedaniya. Ni ce shedaniya? To bari a fito min da wayata, zaki ga shedanci ganin idanki. Saboda rainin wayo ki rasa wayarwa zaki dauka a wajen nan saitawa? Ga ma shi nan wayan kaman shi yake ringin ya shiga. Wannan ba shine wayan da ake nema din ba ake ta ihu akai? Shine. To, uwar bala'i sai ki zo ki anshi wayar take gashi nan kin zo kina tada mana jijiyoyin wuya. Idan da kin san irin karatun da nake da shi akan halayyar dan adam, wallahi idan an ce ki min haka ma ba za ki yi min ba. Duk wani rawan kanki da kike yi, duk ina kallon ki. To ina so ki bude kunnenki da kyau. Da takarin da kika yi, da bangajenin da kika yi, duk akan idona kika wulla wayanki cikin jakana saboda ki mun kazafi ki mun kage. Haba ka bari da Allah. Ai gaba ɗaya duk wani plan da muka shirya ya rushe. Haba ka bari kaji? A yanzu haka ma ina kofar gidan. Na ma kasa ma tafiya ma.
wallahi ina nan ina ta tunanin abin na gaba da ya kamata. Gashi umma na miki magana. Hello umma. Shikenan umma ba matsala insha Allah zan yi haƙuri kafin a watse daga bikin nan. To shikenan gashi. Wani abin ke shiryawa ko? No, wai umman Umar ce ta kira ni take ƙara ban haƙuri wai kar na tada fitina. Bata san ba a neman kuka ga mai kurmin ido ba. Ba wallahi ido na idan ta sai na tozarta ta. Na rasa bangaren wa ta zo bikin nan. Ba na tunanin ƙawar Umar ce. Ni fa da farko na yi tunanin a dangin ta rake. Sai kuma na ga ba haka ba. Kin ga su ma bangaren Dr. Nawas ba na tunanin sun santa. Wannan ni ba abin da ya sha min kai bane ni dai na yi alwashi. Na san ki fa. Haba Saudat Mari fa. Ai shi yasa ba na so ki bar shi ya tafi a banza. Ki daidan da zaki ki to mana bahijja. Wannan hidimar. Alhalin ita Humaira ta fi kowa sanin halinta. Da sauran mutanen da suka zuwa kai musu katin gaita. Amma na tabbata ita ce ta gayyato bahijja gidan nan. Saboda ta san tana taimaka mata ta ce akan program ɗinta da take yi na social media. Shi yasa ta gayyato ta. Kuma yanzu gashi nan tana neman ta haifar mana da matsala. Dan Allah kada wannan ma ya dame ki. Ai akwai maza ba za su bari ai tashi hankali ba. Shikenan. Allah ya sa hakan. Hello? Na ji an ce matan nan sun fara hayaniya wai har su nawa ne suka rage a cikin gidan ne? Za su kai mota biyu ne? In Abdulhadi ya dawo ko da su Umar ba su dawo ba tunda ni yanzu haka ina gab da shiga gidan mama. Sai in dawo in aka hada da motar Abdulhadi da mota ta ai za ta isa mu kwashe su a mai da su gida. Kuma kaga dare ma ya fara ya kamata a ce ma yanzu haka gidan ba kowa duk sun koma gida. Wato koco akwai wasu abubuwa da dama da suka faru a hidimar bikin nan wanda ban ji daɗin su ba kuma sun sa ni zulumi da kokwantan anya ku amincin da ke tsakanin mu babu matsala a cikin sa kuwa. To ita hidimar aure dama ta gaji haka. Mu dai fatan mu kawai shine ubangiji Allah ya ba su zaman lafiya. Amintu, amma gaskiya da sake bayan bikin nan dole sai na haɗa mu gaba ɗaya mun tattauna. Duk mutumin da ba zai ranga ba mu haɗin kai a cikin mu'amalar gudanar da sabgogin abokantakar mu ba ya kamata mu tsige shi a ciki. Wallahi abubuwa ne sun mun yawa kai. A to ina in ce bayan kwangilar gidajen kana yin kwangilar wani abu. Hello? Yawa barka ka da yau bisa. Alhamdulillahi. Ai na ga sako. Ina ta yunkurin kuma in yi waya in yi godiya Allah da ikonsa kuma sai abubuwa suka dauke min hankali. Ba komai wallahi, ba komai. Ai shanin aiki ne. Ba komai. Kuma Allah ya da ai akwai na wata ne fa yana zuwa anytime wannan ina za a samu zuwa insha Allah. Amin ya Allah. To dama gara ma da Allah saka kira ni ofisa. Akwai wata irin matsala take dan faruwa haka. Wacce kuma ya kamata in dan yi maka bayanin me yake faruwar. To wato wani ikon Allah ita Humairan ce waya ce ake ta yi mata haka da kuma sakonni na barazana da kuma tashin hankali. To abin kuma sai ya riga ya zama mana wani iri daban ko muke tunanin yadda za a bullo da wannan nake cewa zan same ka tun shanin aikin ku ne. To shikenan. Gaskiya abin da kuka yi wa ku kyauta ba wallahi Anti Zubaira. Sanin kanki ne kin fi kowa sanin halin da Hajiya take ciki. Ina ita Anti Rahiman take? Ita yayin ce ta biya maka wannan karatun? Wai me ma yasa tukuna? Akan menene za ku ɗaukaran tsana ku ɗorawa Rahina akan wani al'amari? Na me? A'a ba haka bane ba. Kai baka ga bakin wulakanci da cin mutuncin da suka yi mata a gidan? Ko kaɗan ba haka danginsu suka yi muku ba wallahi kuma danginsu ba tsanar ku suka yi ba.
dukkan abin da ya faru a bikin nan babu wanda ban sani ba. Yanzu banda Allah ya taƙaita. Kai, dakata. Cire kanka daga cikin lissafi. An faɗa maka ba mu san ciwon kanmu ba ne? Ko kuma mu muka tayar mata da ciwon da yake cikin jikinta? Okay. Yau da yake kuna da manufa, kina cire ni a cikin danginku. To bari ki ji Anti Zuwaira. Kin manta lokacin da kike sani in yi wa Nawas magana akan ya auri Safiya? Ko kin manta ne? To in kin manta ni ban manta ba. Wallahi Anti Zuwaira kin bani mamaki. Ai inda halacci, mama ko yankan naman jikinki yake bai kamata ki mata abin da kika yi mata ba. To bari ki ji in gaya miki. Kai dakata. Duk wanda zai tuhume mu ai ban da kai. Duk wanda zai zarge ni yayi daidai, amma ban da kai. Cakurici cikon benci ta bar makaɗar caca. Me ya shigo da kai cikin ahali? Naji. Ni ba kowa bane ba a cikin gidan nan. Amma Anti Zuwaira ina so ki sani. Duk abin da Nawas zai yi wajen kare martabar mahaifiyarsa, ni ma zan iya yi. Na yi mamaki da wai har ke kike min magana akan Hajiya. Ai in akwai wacce ta fi cancanta ta tsaya ta kare martabar Hajiya ke ce. Sai gashi abin mamaki. To bari ki ji Anti Zuwaira. Na fi ki daraja da kima a cikin familin nan. Kuma na fi ki daraja wa'inda ya cancanta a daraja a cikin ahalin nan. Kuma magana ce ta gaskiya, ba ku kyauta ba, abinda kuka yi familin nan ba ku kyauta ba, dole sai an fada, ai gaskiya ce. Fike ka fi kayatsi ne. Warki ce ni daidai ƙugun kowa, wallahi ko giwa ta faɗi ta fi ƙarfin kiyaci ya jata. Yan rainin hankali. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Hasiya? Na'am. Yau kuma mai zaman ƙasa ce? Yau mai zaman ƙasa ce. Ikon Allah. To banda abin ke kuma ada sai ki hau zama ku zauna kan kujera mana. Nan ma ya isa. Hajiya Hasiya. Na zo ne dama in baka hakuri akan abubuwan da suka faru. Ya biki sani ba. An yi haka bana ya faɗi. Na ga uwa amarya mai tawaye ta shigo. To bari zan yi wani tunani ba kuma? Haka ne. Hasiya kenan. Ai bari in gaya miki wani abu. Kar ki ji komai a zuciyarki, ni a waje na koma me ya wuce. Na gode. Allah ya saka da alkhairi. Amin. Amin. Dama na zo ne mu yi magana da kai akan Humaira. To, ina jinki. Abu biyu ne zai hana Humaira zaman lafiya a cikin gidan mijinta. Kamar yaya? Lokuta da dama ba ma iya bacci ni da Humaira. Zuciyoyinmu suna ta farfasa. Amma takan roƙe ni kada mu sanar da kai damuwar da muke ciki. Ta roƙe ni cewa ko da bayan ta rasu don Allah kada in bari a yi shari'a a kanta. Ko da bayan ta rasu? Ƙwarai kuwa, haka ta faɗa min. Baka kyauta min ba Nasir. Kana neman jefa ni a bala'in da ban san hawa ba ban san sauka ba. Dan Allah kai haƙuri, Amir. Wallahi ba da wani manufa ne hakan ba. Nawas ɗin ne da kanshi ya tura mu gidansu. Kaga, kai sauri mu san yadda rami daga wannan kafin wankin hula ya kai mu dare. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan dawo, babu wani abu. To shikenan. Mu je ko? Wai me ke faruwa ne wai? Wallahi wa'annan mutanen ne suke daga momi hankali har jikinta yana nema ya tashi. No, da ke jikin ma da sauki har ta sha magani ma ta dan samu relief. So mu je can din kawai. Yanzu can gidan amaryan zamu ce? Eh, gidan amaryan zamu koma. Okay.
Waye? Ni ce. Ke cewa? A Nasirin bai faɗa maka ko wacce za ta zo ta ɗau abinci ba ne? Shi Nasir din ne ya ce miki zaki zo ki dauki abana. Kamar ya shi Nasir ne ya ce min zo in dauki abu. Uban me ake koyewa a cikin nan din da za a ce ba zan shiga ba. Kai kauce da Allah. Me kuke koyewa ne a cikin ɗakin da kowa ya zai ce wai ba za a na ga ma waya ta zan dauka ka kika ban hanya na wuce. Abin da kuke koyewa kenan. Namiji kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ci gaba da neman wayarki. Wallahi ban ga komai ba. Ba abin da na gani. Ba dai wayarki ke nema ba. Wallahi ƙarya ma nake. Ci gaba da neman wayarki. Na ka taimaka min in tafi. Wallahi ban ga komai ba. Ka taimaka dan Allah. Ka taimaka wa rayuwata. Kin ga abin da kike so gani? Dan darajar iyayenka da kana son ka gama da iyayenka lafiya ka taimaka min fita. Kar ki damu. Mun zama mu uku. Ni